Baba Ganduje mu zai ajiye zaura kujerarsa. Gonan gobe uban gayya. Ya ce bana mulkin na matashi ne kaga ba wata sa'insa. Kun ga haɗin su na Allah ne. Dan haka mun janye mun barwa zaura kujerarsa. Gonan gobe uban gayya. Zaura da abban mu akwai zama ta amana ne kai. Gonan gobe uban gayya. Bana mu shirin mu ya zo karshe. Baba Gandojen mu da zaura kun ga haɗin su na Allah ne. Wai kun manta da matasa ke zaben gane kai gobe kai. Gonan gobe uban gayya. Dama mu already mun san da inda matasa ke raɗe. Kun ga haɗin su na Allah ne. Da haka na yi kira ga matasa duk mu fito ranar zaɓe. Gonan gobe uban gayya. Ku zaɓi matashi saura yin haka kun san kishi ne. Gonan gobe uban gayya. Na gode. Baba Gandojen mu da zaura kun ga haɗin su na Allah ne. Yan bulun-bulun da ba sa so su ga zaura kujeran nan. Gonan gobe uban gayya. To insha Allah sun karya dan Ganduje uba na nan. Kun ga haɗin su na Allah ne. Idan na ce yan bulun-bulun to fa ku gane su a kenan. Gonan gobe uban gayya. Sun ce wai shi